yanayin da muke ciki ubangiji Allah ya kawo mana dauki bi jahi sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamar dai kiran da muka yi ga shugabanni da waɗanda suke da matsayi da waɗanda ke faɗa a ji, waɗanda kuma haƙƙin al'umman musulmi suke a kansu, su sake kyakkyawan nazari akan wannan mas'ala ta hana ko rufe masallatai na hamsu salawat da kuma masallatai na juma'a da dakatar da tarawihi. Duka waɗannan abubuwa kamar yadda muka ce ba mun ce ba wata matsalar da za ta tuzgo ta sa ta hana ai hakan bane, a'a, amma a sani duk abin da za a yi ya zama akwai dalili. Shin lurran nan da ake magana ya kai matsayin a ruhe masallatai? Ya kai matsayin a ruhe masallatai? Sannan kuma da wani ilimi da wace shaida da wace hujja aka dogara aka rufe masallatan nan? Dole sai an tanadi abin da za a faɗa ma Allah tabaraka wa ta'ala. Shin malamai ne aka tara suka ba da wannan fatuwa? Sannan su kuma menene suka dogara da shi akai? Su kansu ba su isa su dogara da kansu ba kadai, don akwai inda suke da bukata zuwa ga waninsu, kamar malaman lafiya, jami'an lafiya ƙwararru waɗanda suke na gida da na waje, waɗanda suka isa a tattauna da su akan wannan matsala, domin ba ƙaramin matsala ba ce. Manya-manyan watan expert ƙwararru waɗanda suke a ilimin likitanci da ilimin wannan da na bincike ma duka sun yi zurfi a ciki, su ne za su iya faɗa wa musulmi ga abin da yanayin abin da yake ciki. Sannan kuma waɗanda za su ba da shaidan nan ba za mu dogara da shaidan waɗanda ba musulmi ba zalla, a'a, in ma bincike ne ya zan da musulminmu ne aka yi, ya zama shaidar da za a fito mana da ita gaskiya ce. Wannan abin duk muna da bukatar shi. Saboda haka ba zai yiwu ba, akwai wuraren taruwar jama'a, kasuwanni, shaguna, duk hada-hadodi duk ana nan ana yi, amma magana a shiga watakila masallacin hamsu salawa wani wuri na wata anguwa ba su wuce mutum 10 ba za su shiga su sallar jami'i, amma a hana su. Amma ka ga wani shago sama da mutum 30 hajjira suke yi, saboda ni, saboda za su yi kasuwanci. Titi in ka tafi za ka ga ana hada-hadar komai, amma masallatai babu. Wannan abun ko akwai manufar gaskiya a ciki. Wallahi wajibin shugabanninmu ne su tsaya su yi nazari duk abin da za su yanke akan sha'anin addinin musulunci, musamman irin wannan matsala mai kadari, a ce babu maganar da an dakatar da sallah. To wallahi dole sai sun tanadi abin da za su faɗa wa Allah. In ba haka ba to haƙƙin al'umma yana kansu. Amma in bincike da shaida, ƙwaƙwaran shaidu da tabbaci waɗanda suka sa a yi haka, kuma lokacin da za a yi haka magana ta gaskiya bai yi ba, duk garin da za ka isko ana hada-hada ko ina, amma masallatai rufe, to wannan ba karamin bala'i ba ne. Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.